Assalamu alaikum. Masu cewa su zaga suna cewa ni wallahi bana son cuddling, bana son namiji yana kwanciya kusa da ni, matana bana son tana kwanciya kusa da ni, kowa ɗakin shi daban, kina da ɗakin ki bari in je in kwanta, kai ma kana da ɗakin ka, ni damuna kike in kika matso kusa da ni. Do you know what you are missing? Kuna missing a lot. Akwai health benefits a cikin wa'annan abin da ake cewa cuddling, kwanciya tare da mata da partner ɗinka. You sleep together. Wannan abu yana da matuƙar amfani a likitance a jikinka, scientifically yana da health benefits sosai. So here are some benefits na wannan abin da zamu faɗa muku. It's very very important na cewa idan ka ji ko kin ji ki fara, gaskiya yana da amfani a jikin mutum sosai. Cuddling shine wani method da ake yi idan after jima'i a kwanta tare, an fi son a kwanta tsirara a cikin blankets, bargo guda ɗaya ko kuma wuri guda ɗaya, a kwanta jikinki na taɓa jikin shi, numfashinki kuna exchanging ɗin numfashi, kun yi cuddling ɗin juna ko runguma juna, is either ta baya kin juyo bottoms ɗinki, ɗuwawunki yana shafan cikin shi haka ya rungumo ki ta baya, or is either kin juyo gaba kuna kallon juna, or shi ya juya kin riƙe shi, duka we call it cuddling, riƙewa. So benefits ɗin shi shine na farko, ke a matsayinki na mace yana ƙara miki akwai wani oxytocin hormones da yake wani sinadarin oxytocin da yake producing, yana ƙarawa. Shi wannan sinadarin oxytocin ɗin yana ƙara soyayya ne tsakanin masoya, yana ƙara shaƙuwa, yana ƙara yarda da amincewa tsakanin ku biyu. Kina jin kaman ke jariri ne, you feel safe, you feel okay, kina jin daɗi idan ya rungume ki ko kuma kika rungume shi. Wannan bond ɗin kuna samu, kuma a ɗan dinga magana mai daɗi, exchanging ɗin magana mai daɗi, a lokacin kuna samun wani calmness, ƙwaƙwalwanku mentally kuna samun calmness, ƙwaƙwalwanku yayi calming, stress ɗinku ya warware, jikinku, tunaninku, to wani soyayya ne yake shiga tsakaninku, so za ku iya ku dinga reasonable magana, kuna magana mai hankali na soyayya, ana tuno da dama, so wannan oxytocin ɗin ne yake ja muku wannan abun, so yana ƙara bond sosai. So ba wayewa bane a ce wai ɗaki na daban ɗakin ka daban, tafi a'a, ba ku, you guys are missing a lot. So yana reducing stress, kun gane, yana kwantar da hankali, yana rage risk na kamuwa da hypertension, ciwon zuciya, you know, hawan jini yana ragewa, yana reducing muku tension shine damuwa, yawan shiga damuwa, yana reducing in tensions ɗin nan, yana heart rate ɗinku na kamuwa da blood pressure, yana reducing wani risk ɗin samuwan blood pressure ɗin nan, you know, so and kana samun wani calmness, you know, yana ƙara muku farin ciki a tare da juna. Musamman ma if you love your partner and you guys cuddling, idan baka bacci ko baka bacci, you need cuddling. It's not all about sex. Akwai mutanen da zaki ji ta ce ni wallahi mijina daga ya kwanta kusa da ni ina taɓa shi sai abin ya tashi ya ce za a yi. In an yi sai a yi cuddling. And kuma maza kuma ba daga taɓa ku bane ba sai abu ya tashi a ce lazim sai an yi. Akwai lokacin da ba a buƙatan a yi sex. Abinda mata ke bukata is cuddling, ku rike su, you cuddle them, ku shiga bargo, ku yi soyayya, ku cuddling din juna. Mata suna jin daɗin wannan yanayin. So maza take note, ba kowane lokaci ba, matan ku suna gudun ku ne saboda daga sun matso ku, daga sun dan taba ku, kawai sai ku yi tunanin kawai ci suke bukata, ba cin ne suke bukata ba, suna bukatan ku yi cuddling din su ne, so you cuddle them. So ba ko da yaushe bace za a dinga yin wannan abu. Cuddling is very important. Yana sa idan kina da cutan bacci, wata ce bana iya bacci sai na sha magani, in ke budurwa ce baki iya bacci sai kin sha magani, to kina buƙatan cuddling, kina buƙatan ki aure, kina buƙatan ai cuddling ɗinki, you know. Matan aure idan kina rashin bacci, kai ma kana rashin bacci, what you need is cuddling. Yana maganin cutar rashin bacci sosai. Psychologically, mentally yana gyara muku ƙwaƙwalwa, yana sa ku samu bacci, yana sa ku ji daɗi, ku samu kwanciyar hankali, ku samu yarda. That trust is making you feel. Akwai wani sinadari wanda shi naturally Allah ya yi shi ne painkiller ne na jiki, yana kashe wani, idan wannan aka yi wannan cuddling, ana karuwa da wannan sinadarin, wanda shi painkiller ne, zai zo ya kashe muku wani discomfort na ciwo na jiki, zazzabi ne, wani karamin ciwo da zai dame ki, yana kashewa, yana rage risk of samun hawan jini a wannan lokacin. Kuma
stroke yana rage risk of samun stroke shine Allah, I don't know what stroke is. Stroke kaman paralyze, kaman cutan garkuwan wannan kaman wannan ciwon da yake kama mutum a zama paralyze in a stroke ya kama ka ga lokaci guda an fi samun shi irin in mutum hawan jini haka ko eclampsia ya kama mutum kawai ka ji lokaci guda mutum bai zai iya tashi ba an ci barin jikin shi bai iya aiki ko wani bangare sassa na jikin shi baya iya aiki so shi ma wannan codeline din yana taimako mata kuma yana gyara miki fatan ki wannan wrinkles na fuskan ki yana gyaggyara miki fuskan ki fatan ki yana zama so smooth da sauransu yana cire miki wannan loneliness din if you are loneliness yana kawo wannan matsaloli so idan kina codeline yana cire miki wannan loneliness din kuma loneliness a yayin da you are not lonely ba za ki dinga zama so depressed ba ki zama kina tunane ba kina shiga damuwa da sauransu so yana promoting abubuwa na benefit na health sosai so Allah ubangiji ya samu